Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai saurare barka da yau. Insha Allah idan ba ku manta ba a can wannan fim na baya da ya tsaya wato labari na a inda ya tsaya sun nuna cewa jaruma Nafisa Abdullahi ta samu hadari har sai an kai ta ƙasar waje an mata canjan fuska. Wannan abun ya faru ne ba saboda komai ba, saboda wata dabara ce da wannan daraktan ya fito da ita. Sakamakon kuwa jarumar ta nuna za ta bar shirin ɗin fim ɗin labari na sakamakon wasu matsaloli da suka faru. To wannan daraktan ya yi iya bakin kokari ne ya ga cewa an ci gaba da wannan shirin fim mai dogon zango wato labari na. Shi ne ya fito da salon cewa jarumar ta samu hadari har sai an kai ta waje an mata canjan fuska. Wannan canjan fuskan za a mata ya kama kenan za a canja ta a saya wata daga cikin ta mai gurbinta. Kuma in ba ku manta ba mun ce muku labari na yana dab da fitowa. To ko kun san wace ce jarumar da za a fito da ita a wannan shirin fim din? Sai ku bi mu domin ku sha kallo. Wannan jarumar ba kowa ba ce face Fati Washa. Mutane sun yi farin cikin ganin ta a cikin wannan shirin fim saboda sun san cewa a irin jajircewa da take nuna a fim ɗin Hausa wato Kannywood tana nuna tata rawar gani. Mutane da yawa sun yi cincirindo akan wannan shirin fim sun nuna cewa insha Allah wannan jaruma za ta kawo salon da ma Nafisa Abdullahi ba ta kawo shi a baya ba. Wa masoya kar ku bari a bar ku a baya. Ku kasance da mu yau da gobe domin sanar da ku da zaran an saki sabon fim din nan na labari na, domin ganewa idon ku ga yadda abun zai kaya. Saboda muna sa ran insha Allah wannan fim sai ya kayartar fiye da kowane fim yake tunani. Saboda daraktan ya ɗau alƙawarin faranta ma masoyansa da mabiya sarai. Mun gode. Subscribing da alamar kararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.